Kai, tashi wasan ya yi saka nan, tashi ku je gida. Baba ku ji ba ne? Kai! Na'am. Kai dan ta'adda ne? A'a. Wane ne baka umarnin sa uniform din mu? Wallahi kankara ne. Tare da magana ni tawo ya dan group ni tawo ya. Ka wani abu. Wallahi ba ko sisi. Ba ko sisi. Ba ko sisi. Ciro uniform din nan. Na bro ya ko bisa ya. Ka bro ba. Ka go na samu abin nan wannan ko 30 na sayar ayayi. Ha, dai wa kenan. Hello? Kai kuna ina ne? Ku yi maza ku zo gida ina jiran ku. Ku yi maza ku zo. Kuma duk wanda kuka gani da kakin soja, ku taho min da shi ko wane ne shi. A'a, kada ku harbe shi. Kuma ban ce kowa ya dauko AK ba. Piston kawai ta isa karaman bindiga. Yawwa saboda ni na ku kawo shi ni na san irin hukuncin da za a yi mai. Saboda irin su ne suke bata ma rundunar soja suna. Ko ku tsaya bata lokaci hoton gayin yana waje na hoton shi na ina ganin shi dan gane shi. Kai, da kake yi a nan gurin? Kneel down. Kneel down here. Kneel down here. Ye, hadda sa mana hula. Gaskiya ne. Me kake yi a nan gurin? Ina bai ina yin waya ne. To kawo wayan. Ka mana. Ina bai wayan ina dan yin waya ne fa da wasu mutane. Ba za ka kawo ba ne? Zan baka yalla bai ni daga ce in baka wayan gwanda ka ce dan baka koda wani abu ne yalla To bai. kawo wani abu. Kawo wani abu. To ai da yake yanzu ma wayan da nake kudin nake magana za a kawo mun. To ai sauri kin. Ka ce ai sauri a kawo. Yawwa in dai suka ji cewa soja ne ya rike ni wallahi za su kawo. Yawwa. Sai a kawo. Yawwa ga mai ne su suke kira na. To dauka. Hello? Shi yanzu. Kuna sa mana riga. Da kakin soja ma da komi ai ba ma sai kun je wani wuri ba gashi a nan wajen ma. Ci sauri kai. Sauri. Ga nan ma duka na yake ya ce ku sauri ku zo. Kun san da matsala da in ya ci gaba da duka na ku sauri dan Allah. A kawo yanzu. Yawwa dan Allah ku sauri. Yawwa sun ce ga su nan zuwa yalla. Ka kira su sauri su zo su zo. Yanzu nan zaka gan su insha Allah yanzu nan za su. Sauri saboda ka da mutunci. Saboda tsabagen iskanci kamar soja a rana. Ka kira su sauri su yi. Yanzu nan za su. Kira su da sauri mana. Kada mu yanzu za su. Kuro ba kamar iskanci. Kai soja ya ce ka zauna ne ka miƙe? Kai ku kama mun shi. Sunana mai jo Abba Soma. Don haka wannan shi muke nema. Ku tafi mun da shi, ku fara samun tafashashen ruwan zafi ku girka mun shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ku tafi mun da shi yau za ka san ka taɓo soja. Yalla bai ka yi hakuri wallahi. Yau ne za ka kwashi kashinka a hannu. Ku tafi da shi. Wani hulan nan. Yalla bai. Ku ga can kwa tuɓe mai ƙasa. Yalla bai. Take him go. Tafi mun da Take him go. Thank you.